ni fa na yi mamaki ran da na biya motar Roma, ni shige ta ina ba ko hannu na rike ledar nawa, muka hauta ta hanya shi direba hanya ya kama, aiko na yi mamaki sanda na ji an take Roma. Tafiyarsa a sa sauci duk dare ka gansa akan hanya, ka sani in ka ci na gobe neman halar baka gajiya, duk da babu tsaro a ƙasa gari har da jeji kan hanya, wasu riski za su shiga ta'ala yake kare hanya. Haka za su shige ramu babu tituna duka kan hanya, za su bar mata 'ya'ya a sun yarda Allah ke rikiya, wasu manyan motoci suke ja suna ta shiga hanya, sun amince sun yarje ta'ala yake kare taya. Shi fatukin mota ma sai dare ake yi makujiya, tunda za ku shige jeji ku da al'umma duka kan hanya, babu mai gadin hanya sai ilahu dan shi bai gajiya, su waɗanda suke mulki ba abin da na san za su iya. Gaskiya ne kun burge ni rannan da muka haɗe hanya, yanayin al'adar ku ya sanya jikina wa gajiya, in aka samu matsala motar ka ta mutu kan hanya, ko wazo za ya tsaya tambayar ka menene matsala. Shawara ku rike juna taimakon ku kar da ku yo gajiya, in kana yin aikin kasa a ranka kai canjin taya, ko kuma su tsare hanya kar ku cuci mai tuki hanya, dan da mu da kuwa su jalla ne yake kare wala.